Kai, mutumina. Ya dai lafiya? Don Allah ba ganta ba. Wace kenan? Wallahi wata kyakkyawar yarinya ce. Fara ce ko baka? Kai. Oga wallahi dallahi a cikin duhu na ganta. Ye, doguwa ce ko gajeruwa? Kai. Kai oga kenan. Wallahi dallahi a tsuguni na ganta. Amma yar Najeriya ce? Oga. Ni dai ban ganta da babu wari ba. Kama bari in nuna ma. Ina ga watakila ko za ka gane da Atiku ne ka ganta su. Dama gwamnati ce ta turo mu. Yawa muna so mu dauki sunayen magidanta da iyalansu domin akwai tallafin da za ta bayar. To kai malam me sunanka? Ni? Sunana Habu. To iyalinka nawa? Iyalaina mu biyar ne. Masha Allah. Abu ya kyau ha. Yanzu fa naga ari ya wuce fa. Yau ga can. Ya kamata shi ma shi fita shi kenan. To madalla. Mun gode ko? Mun gode. Mun gode madalla. Yawo. Assalamu alaikum. Yawa, rayo. Ai ba su jaka sai biya asu ya biye. Yawa, rayo. Ki gale fa. Inda hamsin da gida. Alhamdulillah. Hausar Libya kadan ta kwangi Libya kadan ta mai jima. Alhamdulillah dama mu daga gwamnati muke. Gwamnati ta turo mu da sunayen mutane. Na'am. Domin za ta bada tallafi wa kuma gida. Na'am. Za ta ba mu sunanka da biya ciwon kawai iyalan yayi zai. Yawa sunanka da iyalan muke bukata dama gwamnati ta turo mu tana so ta tallafa mana. Na'am. Yanzu mai gida kai ku nawa ne a gidanka yanzu? A gidana? Mu ne da yaro da. What? Uku da yaro da yaro ba mutum bane? Yaro ne karami danyen yaro ne. Yaron danye ne. What? Dan Fulani yau zana zazzago bai tina yau. Assalamu alaikum abokina dan Garba. Dan Fulani ya kake? Kana hutawa ne? Wallahi ina nan na shan hutu ne. Allah sarki ni ma barin dan huta a nan gurin amma fa yau na sha wahala fa. Ka gode wa Allah. Na wahala fa. Ai an ce ko bakin kura kake ka gode wa Allah. Na kushe ba.